duniya in mun yi tunani kaɗan take, lahira in mun je shine matabbata. Allah kai ni musulmi, godiya nake darajar manzo kai mini baiwa, gashi na fake tallafa mini Allah, sane da ke ayaban manzon Allah kuma har na jike. Alil baiti na sanyo ina tuni darajar sa kai mana komai, da ko da ni yin mai sanya zama yayi dace da magani dan zai zo ya kamata kar ya sake. Duniya budurwar wawa ce, na je na faɗa wanda ya biye ya zama ya mangyada, ba shi da amfani sai in an markaɗa. ‘Yan uwa mu zama lura lahira ai kira take. ‘Yan uwa ɗan dakata kar ka wuce, wani na can babu lafiya, wani ya mace, wani babu ido, wani gurgu ne, wani ya haukace. Kai amfani da wannan damar kafin ta wuce. Samari ne kira gare ku, kuna cutar da 'yan mata ne ku, ku bar tunanin Allah zai bar ku. La abinda kai za a yi ma. ‘Yan mata ne kira gare ku da ku yi aure, rudin zamani zai sake zan saniyar ware, da kin fito ana ta nuna ki kin zama bare, ki sani aure ne martabarki in kin dace. Kana cikin kuncin rayuwa ko kana cikin halin damuwa, salatin annabi ka yi riƙewa, shi ne maganin duk wata cuta sai ta mace. Duniya in mun yi tunani kaɗan take, lahira in mun je shine matabbata.